Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da kasance a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa TV. Idan yana farko ka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zaran mun sabon shirye-shiryen mu. To fa wata ƴan maɗigo ta zuce ta kashe abokiyar iskancinta sakamakon kishi, inda ta kanta da saurayinta wanda yake biyan ta kuɗi da yawa. Hakan ya hasala ta tashin mace da ta saka mata abu a ƙawan zuciyarta. Duk da haka 'yan maɗuwar ita ba ta yi nadama ba akan abin da ta yi wa ƙawarta da sakamakon bai kamata a ce ta ci tun duniyar ta ba. Ta je tana kwanciya da wanda take buri da shi, wanda yake ba ta kuɗi, amma duk da hakan ta ga ƙawarta tare da shi, dama hankalinta bai kwanta ba, sai sun da zo ta gansu tare a kwance. Hakan ya salata ta buga mata abu a cikin ƙawan zuciyarta, ta mutu har lahira. Ita kuma in maɗuwan ta kara da cewa ita har yanzu ba ta yi nadama ba sakamakon duk wanda ya ci amana to kai ma ka ci amanarsa. To ta ce ita ta haka za ta iya cin amanarta. Inda hakan ta ce ita ba za ta yi nadama ba sakamakon kawar ita ce ta fara yin saɓani sakamakon ta yadda da ita, ta nuna ba ta yadda da ita ba. Idan yau ne don ka zuwa na channel ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zaran mun sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. Hausa Post, gidan labarai da rahotanni